a warwasa 24 TV ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yadda daga zarar. Assalamu alaikum, ni dai sunana Aisha wacce kuka sani da Najam, jaruma a cikin shirin na Izzasu. Ina ma abota kallon fina-finan Hausa, maza ku garzaya YouTube ɗinmu mai suna a warwasa 24 TV. Please subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Assalamu alaikum, sunana da Yusuf. Ina son ku kasance da kallon a warwasa 24. Subscribing ko in ce ku danna kararrawa domin samun sababbin sakonninmu. Jama'a masu kallon mu mun dawo tun rabin lokaci, wato muna tare da Hamisu Breaker a cikin Kannywood a yau. To Hamisu Breaker, mun ji waka ta ɗaya, ta biyu, ta uku, za ka ƙara she mana kuma ta hudu na ta biyar kuma sai mu ci gaba da abin da ya kawo. To ta biyar sai mu tafi wanda ba su fita ba kenan. Wanda ba su fita ba, tun da akwai waƙoƙi da ka tara ne kamar guda nawa ne wanda ba su fita ba, da akwai adadi ko da ba adadi? Gaskiya da ɗan dama ga akwai kundi a gaba 2021 da zan saki 2021. yawwa ina tunanin mutane ko sunan su ba su sani ba, to kaga a gaba akwai can aiki a gaba. Ambace ta ba a rera ta ba ma, ko a rera ta? Na rera wasu daga cikin waƙoƙin amma ban gama hada aikin ba tukun. Na dai kan ayyukan yawanci yanzu. To yanzu kamar alban ɗinka a wannan kamun mu je ga hudu, wani alban ne zai fita a wannan lokacin naka? Saboda masu kallo za su gani, kuma za mu gaya musu, za mu sa jingel ɗinka saboda su san lokacin da alban ɗin nan zai fita. Gaskiya ne. To kundi na wanda zai fita a wannan lokacin sunansa sirrin zuciya, shine zai fita. Sannan kuma kundi na da zai zo shekara ta 2021 shine, idan dai har da rai kenan, to sunansu hamra kashi na 3 daga mayya, in Allah ya da su zo. To ban manta ba fa, sai ka gaya min waƙar ta hudu saboda mutane suna kallon ka. Na tambaya wa kaina, shin menene tausayi, aso da ƙauna? Duba ki ga yanda sanki yayi mini, duk da na san kina sane. Ki kalli cikin idanuwa na san za su zayyane. Wannan al'ajabi na so ne da ƙauna, aiki na kiran ki ne. Allah sarki, wai anya zan iya waka kuwa? Murya ta ce na kamar shakewa take. To muna tare wato da Hamisu Breaker a waka wadda kuka ga ya rera muku tare daga bakinsa kuna ji. Shi ne ta biyar din nake so ka gaya wa jama'a saboda kamun mu tafi ending din wannan wato interview da muke maka ta Hijira TV. Salon magana da fitar zance na kance na ki ake ɓance, alfarma dama ce kimin ne na yi wa maza zari, gari abi ayi ta ayyiriri, mu biyu ne muka dace. Rike alkawari na rike ni ma, da ma sanadin ki na barrama, me zai ta da husuma. Mi aure na mu ba sabon ba, kuma ba gaba ba, tunda na samu sarautar mata, wa za ya raba ni da ke. Wannan ita ce waka ta biyar kenan, wadda ita ma a wannan 2021 din ko 2020 ita ce wannan Allah ya da za a saki alban din nan. Sunanta Zumar Kauna. Wannan sunan wakar nan Zumar Kauna. To amma da akwai wasu mutane yanzu suna tambayar kamar so bai kama da wane ne, wasa ne ko wani abu, suna yawan tambayar wakar wadda ake so dangin mutuwa. Ita wakar nan akan soyayya aka yi, wai magana da kake faɗa gaskiya ne? So bai kama da wane ne, yara ma suna soyayya wane ne? Ba duk abin da na faɗa a cikin so dangin mutuwa gaskiya ne. Sannan kuma kafin na faɗe shi sai da na jaddada abin wanda na san sun fi ni sani a kai, dan yana iya zama da tsoho in dinga mashi tambayoyi akan wai kaza menene ma'ana shi ne, kaza ne. Ba na kwaina sai da zakara. Shine abin da yasa lokacin da zan buɗe wakar, tunda na san zantukan da na ɗauko zan faɗa, sai na ce tun farkon duniya. Kaga mun dawo farko kenan, farkon duniya. Kaga ina faɗar karnin da babu mu kenan. Babu. Tun farkon duniya babu mu, amma akwai wasu. An dasa so bisa zuciyar mutum biyu, shine annabi Adamu da nana Hauwa.
kuma har abada ba zai yanke ba dan yana da armashi. Abin da yasa duka abin da yake da armashi to yana da yalwatuwa ne gaba yake. Idan dai har wa'in karni zai wuce to wani yazo zai shiga wannan cikin wannan karni. An faɗa abubuwa da yawa, aka ce ƙarshen duniya kaza zai faru amma ba ce za a daina so ba. To kaga in dai haka ne har abada akwai so kenan. Hujjata ta farko, idan da za ka iya komawa baya, maybe in ka tuna kana yaro ba za ka rasa wadda ka so ba, kana yaron to shine abin da yasa na ce so har yara yana iya zabarar da su, sannan kuma duk tsufan mutum bai tsufa da su dan zai iya ganin wanda yake so. ina so kai mun baiti ɗaya a wannan waka, kaga biyar na ce ina so kai mun saboda an tambaye ni waka sosai ne, to ni har yanzu ban gama. Kowa yana ƙaunar waka amma yana so a bashi abin da kuma yau ka bamu abin da ka aika mutane sako. Farkon halitta wato annabi Adu gashi kuma ka faɗa wallahi al'azimu ban kawo wannan abin ba sai yanzu. Ni baiti ma wani lokacin na tambaya sai in ga ana ambata, to shine yanzu ka wayar da ni kuma masu kallo suna gani. Saboda na san wasu maganganun daga ciki za su yi sabanin tunanin wasu mutane, shi yasa na dauko hujjata mai karfi na ajiye, sannan sai na dauko adalci na ajiye, sai na ce so ne ruwan zuma in ji wasu kuma sai suka ce ruwan guba ne. To kaga idan wannan ya dauki so ruwan guba ne ga nasa, wannan in ya dauka ruwan zuma ne ga nasa, kaga adalci kenan. Wannan haka ne, amma ni akan kaina sai na ce so dangin mutuwa ne. Dangin mutuwa. Wai da Allah kai haƙuri, kana yin soyayya kai haƙuri. Ka san so ana cewa ma'aurata ma suna yi da wane ne, kuma kai ba aure kai ba, kuma naga ko kai aure? Ban yi aure ba. Kuma kana sa ran za ka yi a wannan ɗan lokacin? Ina sa rai gaskiya insha Allah na kusa aure in Allah yadda. Da akwai budurwa ke? Ina da budurwa ta nima wadda zan aura. Ita ma kana mata irin waƙar soyayyan nan ko maganganu haka na daɗi? A'a to su waye a gaban bayanci ba. Ku ne a gaba kenan masu aika saƙo? Su ne a gaba dai, tunda ai ita yanzu a ce ita ta bare kame waka, ai ya kamata a ce tana da waka ko ita ma ta iya zama zabiya. A'a ba za ta yi waka ba. A'a ai za ta iya ma waka ta soyayya an ka koya mata, amma ba koya mata ba kamar yanzu to da dai zan zo in zauna haka zan iya zama sai ta yi ta rera mun waka, amma ba za ta je studio ta yi waka ba. Ka san kowa da abincinsa, me bi Allah bai aji abincin da nan ba. Sannan mu wa rayuwa mu muke wa kanmu adalci. Akwai abin da ka fara, in za ka yi wa kanka adalci ka san ba aikinka bane ba. To shine ko. Amma Hamisu Breaker, kamar yadda kake yin waƙoƙin nan, naga rawa idan kana motsi da jiki, koya kake ko koya mu ake ko daman can dai ka iya? Gaskiya da asali na yi rawa ne a baya. Rawar bingalo ko ta breaking irin na yara? Na yi rawa na breaking irin break dance, ai anan na samu breaker. Amma yau ma ka ƙara wani abin da nake so dama, wato breaking shine na lankwashe ka iya shi? Gaskiya ne sosai ma kuwa. Shi isa rawa da ka zo ta wajen bidiyo ba ka sha wahala ba? Shi isa ba na shan wahala gaskiya. To amma yanzu abu ɗaya ne nake so yi, shine na ƙarshe, me za ka iya cewa da jama'a masu sauraron ka da fahimtar da suke yi, da gaya musu kuma ka san da akwai soyayya, ka aika musu kai ma irin soyayya da kake musu da su suke ganin ka, mu kuma mu ne yan jagora. Na gaida masoyana masu kewar zance na, ni ma ga sakona a gare ku kamar haka. Haƙuri alkhairi ne, ladabi kuma riba ne, mu kyautata wa iyayenmu makasudin nasarar mu. To yau muna tare da Breaker wato a cikin studio ɗinsa, gashi yanzu za mu je fagen yadda yake ɗarera waka, ku ga yadda yake aikin, yadda kuma ake kashe fanka kuma da AC saboda a samu abin da ake so a cikin studio ɗin. Yanzu za mu tashi mu je kan kwamfuta yanzu. Breaker, mun gode. Me zaka ce da Hijira TV? Ina fatan alkhairi ga Hijira TV, sannan ina ƙara jaddadawa masoyana su ci gaba da kasancewa da Hijira TV domin tasha ce mai inganci. Na gode.
kalmomin da kike min nake yin hada kwakwalwa ta na je su zama da bin shaida mahalin ba ka so ne ba yayin tsada ai sabuwa da ke san ki zuciya ya huda ki tunani da ke kowa tare da da jini tilas sai an baro na yi kuka kwakwalwa san ki yake damu na na aure nake a taya zan samu babu laifi da nake daina yi waki shi ko kallon ki na ga wani yanayi sai na sare shi. Assalamu alaikum masoyana, sunana Hamisu Yusuf wanda kuka fi sani da Hamisu Breaker. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Hijira TV domin nishadantarwa da faɗakarwa. Hijira TV alkibalar rayuwa. Na gode. Assalamu alaikum. Ni dai sunana Aisha wacce kuka sani da Najam, jaruma a cikin shirin na Izzasu. Ina ma abota kallon fina-finan Hausa. Maza ku garzaya YouTube ɗinmu mai suna hauwwa 24 TV. Please subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum. Sunana Yusuf. Ina son ku kasance da kallon hauwwa 24. Subscribing ko in ce ku danna ƙararrawa domin samun sababbin sakonninmu. A warwasa 24 TV ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yadda daga zarar